gaskiya ne ya gamu da ajalinsa a lokacin da yake bakin aikinsa, kuma ya rage mai 'yan kwanaki ko watanni kalilan da zai yi aure. Wannan bawan Allah da kuke gani sunansa Halisu Sahabi, ma'aikacin EFCC ne wanda Allah ya karbi ransa a lokacin da yake bakin aikinsa a Akwa a jihar Anambra State dai. Shi dai Halisu sun shiga gidan wani mutum ne mai suna Dr. Chukwuka Jose Ikechukwu Inandi a jihar Anambra, a inda suka yi ya buɗe musu kofa domin su yi bincike kuma su kama shi. To shi dai ban Allah ya buɗe musu kofa, su kuma sanadiyan haka suka ga ya kamata su fasa kofan su shiga. Suna kokarin fasa kofan kenan sai ashe shi wannan ban Allah yana da bindiga, ya dauko bindiga ya harbi Halisu. Harbin Halisu na da wuya, ya kuma kara harbin wanda suke tare da Halisun wanda suke aiki, watan abokin aikin Halisu din kenan a hannu. Sanadiyan haka kuwa Allah ya karbi ran shi Halisu din, kuma police suna ganin haka suka yi gaggawan cika hannu da shi watan Dr. Chukwuka din kenan. Ana kai shi station na da wuya, shi Dr. Chukwuka mahaifinsa ya zo ya ce ɗansa ya yi haka ne domin ya kare kansa, saboda inda ya la'akari da lokacin da suka zo gidan sun zo gidan da tsakan dare ne. To koma dai ya kai ya kawo, shi dai ai bai kamata ya kashe hukuma ba. To ganin haka dai wannan abin ya ja cece-kuce sosai a kafafen sada zumunta, a inda wasu suke gani ai bai kamata su hukuman EFCC su shigo gidan mutane da irin wannan lokacin ba, saboda da su yi kame saboda wani zargi da suke masa, a inda kuma wasu suke ganin cewa ai bai kamata ma ya yi harbi har ya kai ga kisa ba, tunda ai su ma suna da makamin da za su iya yin harbi su kuma kashe duk wanda yake gidan, amma sun yi aikin su yanda ya kamata, watan ba su saba doka ba. To shi dai Halisu Allah ya riga ya karbi ransa, kuma an riga an birne shi a jihar Sokoto, kamar yadda Sahara Reporters suka rahoto da wannan bayanin. Wannan bayanin dai na sami shi a Sahara Reporters ne, kuma Allah ya ji ganshi.